Cikin shekaru sama da 40 da kuka kwashe kuna aikin da'awa, akwai wani kalubale wanda ya tsaya maka a rai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba? Wallahi malam ban taɓa mantuwa da rabuwar da ƙungiyar izala ta yi. Wannan abun baya min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwar nan na ƙungiyar izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba. Kuma ban san hanyar da zan bi ƙungiyoyin nan su zama abu ɗaya saboda a rage husuma da juna da cin juna da a habaice in baka hankali ba ma ka kahirta don za a sa ka kawo aya ka don ka kare kungiyarka, alhali aya ba akan haka ta sauka ba kuma ba shi take nufi ba. A Najeriya in kana neman mutumin da ya shiga sako-sako a Najeriya, gaba ɗayanta Najeriya, daga Lagos ɗinta har Maiduguri ɗinta, daga Argungu ɗinta har Mobi ɗinta,